Shugaban rundunar sojin ƙasa Laftanar Janar Waidi Shuaibu ya karbi ziyarar tsoffin abokansa da suka gudanar da karatu tare a makarantar Nigerian Defense Academy, wadda ya karbe su a ofishinsa da ke hedikwatar sojoji a Abuja a ranar Laraba. Wannan ziyara dai ta kasance ziyara ce domin haɗin kai da kuma ƙarfafa masa gwiwa akan mukamin da aka bashi. Cikin wata sanarwa da mai riƙon mukamin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar sojojin ƙasa Lieutenant Colonel Apollonia Anele ya fitar, ya ce a yayin taron Laftanar Janar Shuaibu ya nuna matukar farin ciki da wannan ziyara, yana bayyana abokan ajin nasa a matsayin waɗanda suka yi rayuwa tare. Ya ce zumuncin da suka gina a makarantar shekaru da suka gabata har yanzu yana ƙara ƙarfafawa da kuma haɗin kai a ci gaban rundunar sojojin ƙasa baki ɗaya. A nasa jawabin, shugaban ƙungiyar tsofaffin ɗaliban Major Lansekot Anyaya ya taya Laftanar Janar Shuaibu murna bisa naɗa shi a matsayin shugaban rundunar sojojin ƙasa na 25. Ya bayyana shi a matsayin aboki, ɗan uwa kuma jagora, wadda a matsayinsa ya kawo alfahari ga abokan ajinsu da suka fito daga dukkan sassan rundunonin soja baki daya. Meja Anyaya ya kuma yaba wa babban hafsan tsaron Najeriya bisa kwarewa da halayen shugabancinsa tun daga lokacin da yake makaranta fiye da shekaru 30 da suka wuce, yana mai tabbatar da cewa zai ci gaba da gudanar da aikinsa da nagarta da sadaukarwa daidai da hangen nesa da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu